wanda nasiha ne wanda sun kai a rubuta su da ruwan zinare. Wanda ya ɗauki abin da ba zai iya ba zai gaji. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ka ɗauki abin da za ka iya, abin da ba za ka iya ba ka bar shi. Wanda yake jiji da kai zai halaka, komin mulkinsa, komin iliminsa, komin shuhuransa da sharafansa. Wanda yake girman kai wa mutane shi kuma dai kaskanta, don manzon Allah ya ce girman kai mayafin Allah ne, duk wanda ya rataya Allah zai kaskanta shi. Wanda baya shawari zai yi nadama, saboda manzon Allah ma Allah ya masa umarni da ya yi shawari da sahabbansa, wa shawirhum fil amri wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Kai shawara cikin al'amuranka. Wanda yake fada da gaskiya to dole za a rusa shi, zai taɓe. Ba a fada da gaskiya, gaskiya kwaya ɗaya ce, komin rauninta wata rana sai ta ɗauka.